Exclusive daga hausahiphop.blogspot.com. Haha, Esbucha Kano ba za su gani ba. Komai lokaci Shana Mixes. aka take komai lokaci. Yau ake da mu gobe sai labari. Yau ga mu mun fita facen babu mu yanzu kama ga. Komai lokaci ne dan uwa ka kama kanka. Me kake nufi a rayuwa da faruwanka? Kaka damu addu'a nake jira gare ka. Ka dina damuwa da hijabu na kuka. Komai lokaci ne labarin yana da tsoka. Remember lokaci ina yi bani da gata. In fada na in fada can ni ga makaranta. Komai rayuwa na za zo sulo a huta. Ya uwaye da kanne sai ku zo mu huta. Ku zo mu zo na rayuwa a sha ruwa ku kwanta. Ni da ku ana tare iyau ya a mota. Ni ga sai mu dane yaudara bacin amana. Komai lokaci ne. Aka take komai lokaci ne. Aka take komai lokaci ne. Aka take yau ake da mu gobe sai labari. Yau ga mu mun fita facen babu mu yanzu gama gaba. Aka rabbana ya so. Kasan wata rana zana shuɗe babu tuna mu zuna lafiya ne ga bayan fada da juna mu kama magwatan mu yan uwa ne babu gulma rayuwa ta sauya naka sai naka ka duba baki zo mu zo na wata rana mu gari ba ka dena cire ba Allah ya hana bari ba ka nema gun ilahu ya fi maza ka gari ba ni ga ne yake bayani sai ku zo ku duba ka dena shaye shaye illa ne a rayuwar mu kama iyayen mu duniya babu kamar su mu yemi ilimi haske ne a rayuwar mu mu gyale ya uba mu hasada mu je mu huta komai lokaci ne aka take komai lokaci ne aka take komai lokaci ne aka take yau ake da mu gobe sai labari yau ga mu ga facen babu mu yanzu gama gaba aka rabbana ya so komai lokaci ne aka take komai lokaci yau ake da mu gobe sai labari yau ga mu ga facen babu mu yanzu gama gaba aka rabbana ya so komai lokaci ne aka take komai lokaci ne aka take komai lokaci ne Shana Mixes. yau ake da mu gobe sai labari yau ga mu ga facen babu mu yanzu gama gaba aka rabbana ya so Exclusive daga hausahiphop.blogspot.com.